Assalamu alaikum, kamar kullum kamar yaushe kamar yadda muka saba. Idan wannan ne karanka na farko na zuwa tashar mu da na subscribing kana da alamar ƙararrawa domin samun ayyukan mu da zarar mun ɗora. Daura ka huta rarara. Shahararren mawaƙi ne wanda ya shahara a waƙar siyasa. Idan dai har da kuma tara a kwana-kwanan nan aka kone Daura ka huta rara gida sakamakon waƙoƙin da yake yi na siyasa a jihar Kano. To, kai shi an ce wani hannun da Allah baiwa ne. Yanzu dai ga rara yadda aka kone mai gida da motarsa. Ya rabauta da wasu motoci, ya rabauta da manya-manyan motoci a cikinsa har da languruza wacce ba ta jin bullet kwata-kwata. Ikon Allah, mutane suna cewa dama wani hannun da Allah baiwa ne, Allah mai iko. Can an kona mar gida ba kuma ya samu mota har da ya kasance na more rayuwa waɗanda suka fi wanda aka kona masa. Allahu akbar, Allah kenan me yadda ya so. Wannan motoci wani bawan Allah ne babban attajiri wanda ya ba wa Dauda ka hutu rarara. Wannan motoci da kuke gani ku dube su dai cikin su kana da wajen su. Motocin sun kai guda 7 haka aka ba wa Dauda ka hutu rarara. Masha Allah. To nan kuma za ku gan shi wannan wani katafaren gida dan ƙareren gida ma ƙareren gida wanda gwamnan Katsina wato Aminu Masari ya baiwa Dauda ka hutu rarara katon gida ma ƙareren gida. Ku dubi cikinsa ku dubi yadda yake. Masha Allah, an ƙona mai gida a Kano, an ba shi gida a Katsinansa, gidansa kenan wato mahaifarsa. Daman nan ya zo karera ne ko in ce ya zo tun da duk ƙasar Najeriya shi ma ɗan Najeriya ne zai iya zama a duk inda yake so tun da shi ma ɗan Najeriya ne. Masha Allah. To ku dubi gida dai, masha Allah. To ni ma Aminu Sharif ina maka Allah sanya albarka. Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. To mutanen Kano to rara an nuna cewa su ma fa suna da garin fa, domin a cikin Katsina aka bashi wannan matsalarin gida. Abokaina kada ku manta subscribing danna alamar ƙararrawa domin samun labarai da dumi-dumi ba mai da dumi-dumi ba da zafi. Masha Allah, alhamdulillah, mun gode Dauda ka hutu rarara. Ina maka fatan alheri.